Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa 'yan ƙasar Najeriya sun shiga wani irin mawuyacin hali, wanda ta kai cewa a yanzu dai an samu tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda zai dinga kaiwa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu kukan 'yan ƙasar ta Najeriya mazauna arewa. A yanzu dai abubuwan da ake fuskanta a ƙasar ta Najeriya ya fara zarce ka'ida, don a yanzu mutane da dama suna kwana da yunwa, wasu daga cikinsu suna nuna baƙin cikinsu akan yadda aka ƙara kuɗin man fetur. To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha, na farko ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan ƙasar Najeriya da dama, wasu daga cikinsu sun fara tsintar kansu a cikin wani mawuyacin hali na yau akwai yau babu, wanda zaka ga wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya ba sa samun abincin da za su ci sau biyu a rana, wanda a yanzu dai an naɗa wanda zai dinga kai wa shugaban ƙasar Najeriya kukan 'yan ƙasar ta Najeriya mazauna arewa. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wanda zai dinga kai kukan 'yan ƙasar Najeriya mazauna arewa zuwa gurin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmad Tinubu, don wasu da dama sun bayyana cewa bai san irin halin da talakawan suke a ciki ba. A yanzu dai mutane suna tsintar kansu a wani irin mawuyacin hali, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya.